bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, riƙe naka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau. Ƙauyen Sandarka. Babu shakka, na zo ina can. Lokaci ya yi da za mu cire kokwanto badin faru wannan aikin da ya daɗe yana ci mana tuwa ƙwarya. Ko ba haka ba ne? Yes, sir. So shekaru da dama ana kawo mana ƙorafi akan wannan matsalan da muke fama da shi. Amma dai yau ta faru ta ƙare. Za mu kawo ƙarshenta. Okay, sir. So kuna ji na? I want each and every one of you to tighten his belt. This time around, no mercy. Yes, sir. Yes, sir. Good. Sannan, there is no retreat, there is no surrender. Yes, sir. No fear. Yes. Kun gane ko? Yes, sir. So, I love your courage, okay? Saboda haka za mu shiga operation cikin ƙauyen Sandarka. Allah ɓaya na kace? Ah, na san kaji ne. You had me right. Za mu shiga dacin Sandarka. Operation. Rest in peace, Sajan Shehu, Allah ya ji kaina. Me kace? Ba komai sa. But amma ina da magana. Okay. To ina jinka. Wallahi sa ina da jaririya a gida. Kuma wallahi sa ina tsoron in mutu gashi kuma yata bata sanna ba. Kai, shut up. Kai tsammanin aikin wasa muke yi? We have already signed for this. Dole ne mu aje wani jin daɗi namu mu biya ma al'umma jin daɗin su. But sir, wannan dan daban da zamu je kama ba mu san fiskan shi ba. Sunan shi kawai muka sani. Mutane suna kiran shi da Ghosty. Kai, I know Ghost is an unknown enemy. Kuma sa, wayanda suka je operation ƙauyen, mutum biyu ne kawai suka dawo da rai. Kuna ji na? Aikin Allah za ku je yi. Saboda haka ku manta da komai, ku sa Allah shine zai taimake ku. Kuma insha Allah za mu samu nasara kuma za mu samu taimako daga wurin Allah. Sa wallahi ciki na dan kada zawo nake ji. Allah malai ka mushru. Ya tawajen mai ka. Kai kuma ja mu je da Allah ka bar wannan soka. Ja mota mu je. Haba dan Allah. Haba. Lafiya? Dan girman Allah, dan Allah da Annabi. Me yasa za ku kawo min wannan halakan da Allah? Haba, ni na zata ma kuɗi ko ka min 200. Haba da Allah. Kun san irin kiran ruwan da kuke nema ku yi anan? Haka na ji fa an ce fa wannan dan rashin mutuncin nan fa ya zo ya kira mu madagwar ruwa. Ni ma yanzu kuna nema ku jefa ni cikin wahalar nan fi sabilillahi. Haba. Malam, tambaya miki da Allah ka gaya mana. Kun san ƙauyen da kuke magana ne na kwatanta muku? Ƙauyen Sandarka fa. Ƙauyen nan ba ƙaramin bala'i bane a ƙauyen nan. Ƙauyen nan akwai wani mutumi da ake ce ma Ghost. Ghost. Shi ne garin gaba ɗaya yana hannun shi ne. Mugun mutum ne in gaya muku. Ba wanda ya taɓa ganin shi duk garin nan. Yaran shi ne kawai suka taɓa ganin shi. A yaran shi ɗin ma ƙananan ba su taɓa ganin shi ba sai manyan. Sannan ku ce in kwatanta muku? Haba, ni na ɗauka ma maganar kuɗi ko kamun. Mun yarda malam, ka kwatanta mana haka. To shikenan. Tunda kun shirya mutuwa, ni dai kawai sai dai in ce Allah ji kan musulmi. Shi so sirri ne, wani sirri ne, in ana zancen sirri. Ku bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. An duba mun wani abu ko? Ha ba. Wannan uban zuba haka.
A'a. Wallahi ba za a sa 1000 ba. Kala. Ba kuɗi a cikina yanzu dan Allah ka yaƙuri da wannan. Ni dai ba za a sa 1000 ba, 200 nake so sabuwa. Malam in ka canja zaka samu 200. Wallahi ba za a sa 1000 ba, 200 kawai nake so. Sabuwa ba sabuwa. Oke sabuwa kake so mu je ka kare. A kawo dai. A gode. A gode. Khalid. Ka koma gida. Safwan. Khalil. Ka wuce. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Kai ɗaya muka jira ha. Da sauri. An yi mini ban so shi ba. Laudi Alhaji. Na Sokoto. Lafiya? Wallahi babu. Ka duba a gani Safwan bugu biyu an kai mai babu rayuwa te babu mata. Subhanallah. Wallahi yanzu shina ce wani kauye wai sandalka. Ni wallahi muddin ka gana ba kukan ga wallahi ya dawo. Muhammad. Alhaji. Me gaskiyar tafiyar Safwan? Wallahi ban san komai akai ba. Saboda Safwan dai sun zo da shi da Khalil kwana biyu ban da lafiya, sun zo sun duba ni, amma daga nan ba su ƙara dawowa ba. To labari ya iso min cewa yana hanyar ƙauyen Sandarka. Lahira ne da kasu da wallahi lahira ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi so sirri ne, wani sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau. Da hukuma sun yi bincike, nan aka kai Fatima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙauyen da hatta hukuma ba su iya shiga barantana abin hawa, shine zai ɗauki kansa ya kai kansa zuwa wannan ƙauyen? Kai. Allah ka bayyana mana da ita. Amin. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole, an yi mini ban so shi ba. Iyayena, darajar ku ce na martaba. Kai kama da ɗan leƙen asiri. Malam, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban shigo garin nan da niyyar cutar da kowa ba. In ba ɗan leƙen asiri bai me kawo kanan. Wallahi soyayya ce daga wani. Soyayya? A garin mai gida Ghost? To bara in kashe ka sai ka je lahira kai soyayya. Khalil? Safwan. Me ya kawo ka nan? Khalil, na ɗauki wannan a matsayin kasada da rayuwata, amma kai ba zan iya yafewa kaina ba duk abin da zai same ka ta sanadiyyata. Na ɗauki wannan a matsayin godiya ta cikin ranka da na yi. Ka zo mu tafi. Wajibi, ka san kayi laifi ba. Na me? To me amfanin rai? Ai kawai a ɗauke shi kawai. Amma ka san mai gida idan ya tura aiki, idan ya ce a yi aiko, in ya ce a bari a bari. Kai, ni ba barin gaya maka da ba. Ba zan iya zuwa wani operation ba in dai ba kisa, kai ka sani.
ko nawa za a ansa kawai ni iyaka kawai da an tafi kai gasa ne kawai ni in kashe ba da kuɗi nike ba ni buri na kawai in ɗaurai kawai. Shawarar da zan baka gwaje kamar zaka garzaya ka tafi malafa mai gida yana nan shigowa idan ya shigo ya ji abin da ka aikata ruransa zai iya ɓaci. Ba tsiyata ba ta kai ba kenan ashe karamin dan iska ne. Ai ba inda zan ba tara kai ka sani ko ba tara ne yi tsiyata ta kai da hiya ne menu wallahi tafiya in ba ni wallahi ba ta yi ba ka sani dan bura uba wallahi kyau aka fi mu ba dai karfi ba tsiyan mu ta kai tsiya dan bura uba maso zama da mu ya tara nabili in babu nabili ka sai takalmin gudu ka daura kafarka dan ina ga ma ni tsiyata ta girma ta wai da zan yi abun tsiri. Sirrin kyau, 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 sirrin kyau. Sirrin kyau, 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 sirrin kyau. Fatima. Ku su wane ne? Kuma a ce Fatima. Mutum na tunanin mijin shi kun zo ko wani yanke mai tunanin shi. Miji kuma? Fatima. Ni fa ba sunana Fatima ba. Sunana Falmata. Ka ce Falmata. Oke, ya guri Falmata. Falmata. Wannan abokina ne kuma yana son ki. Ni kake so? Sina gaya ma mijina. Kuma Allah ya isa. Wannan abun yana ɗaure min kai. Kar kai wata kalli. Wannan Fatima ce. Wannan da alamun ba taɓa shiga aji ba Fatima ba ce. Akwai dai lauje cikin naɗi. Idan tana magana ka dinga kallon cikin idanta. Za ka ga gaskiya da soyayya. A sani na da kai baka gane Fatima duk tsawon lokacin da kai kuna tare da kai da ita a cikin gidanka. Past tense. Mu yi concentrating akan present. Ai lale mara ba san daya. Ai lale. Haba Fatima. Kai ni ba Fatima ba shi. Wai na ma kasa gane wane dalili ne zai saki gudo daga birni ki dawo ƙauye. Haba Fatima. Babu dalilin da zai sa ki zauna a nan. Kina disguise a matsayin ƴar ƙauye a wannan ƙauyen. Ke ce Fatima. Kuma Elmina. Babu wata kaddara da za ta sa na sake manta ki har na kasa gane ki. Fatima, wannan wani irin horo ne. Idan auren Mubarak ne ba kya so, ki fito ki gaya musu. Ba sai kin gudo nan ba. Idan kuma kin zo nan ne domin nisanta kanki da ni, to dan Allah ki koma gida. Ni kuma na dau miki alƙawarin. Zan yi nesa da ke, ba za ki sake gani na ba. Fatima, ba wai na zo nan dan auren ki bane. Sai dai kawai na zo ne domin na tabbatar da kasancewa ke cikin farin ciki. Ki haƙuri. Zan tafi, ba zan sake dawowa ba. Ku je kare. Zafar! Zafar kai ne maradina. Da kai zan zauna masoyin raina.
Saffan na san na mutunta maka Saffan. Na tozarta ka. Amma ban taɓa son wani kamar yadda nake son ka ba Saffan. Tashi Fatima. Duk abin da ka gana na yi ne don saboda in kare ka kuma in tsare ka. Amma baka taɓa daina sona ba. Saffan, ni ba falmata bace. Ni alminan gaji. Na ɓadda kama ne don saboda ka gane ni don ban sa in jawo ka cikin wannan halin. Don saboda na rungumi wannan a matsayin kaddara ta. Amma Saffan wannan ba kaddarar ka bace. Kaddarar ki kaddara ta ce. Kafar ki kafata. Duk inda zaki je muna tare. Sai dai in bayan raina. Khalil dan Allah ka ja shi ku tafi. Inna lillahi wa inna Za ku gaya mana abin da ya kawo ƙauyen sandarka ko sai na cire makwallatan zuciyar ranka tukunna. Yau ga mai karan kai. Kun dauke mana yarinya. Mun zo ne domin mu tafi da ita. Iro? Yare. Wai sun zo su tafi da falmata. Kutuma bura kai? Na sara kanka yanzu nan. Kara mai kai? Kai? Kun san falmata budurwan waye? Koma budurwan waye. Bai ba hanyar da ya dace domin samun ta ba. Kai an magana kake? An magana kake? Yara, kun yi ganganci, kun tafka babban kuskure. Falmata, amarya ce a gurin Ghost. Wai waye wannan Ghost ne? Ina tsaka mai Zubin na gurin. Kai. Yaya zan yi da rayuwata. Tun da sauran haske nake gaya muku, ku gaya mana abin da ya kawo ƙauyen sandarka. Gashi har dare ya yi. Kai, ka ce ka zo gurin falmata. Amaryata, falmata, matan Ghost ne, shi kadai. Wai waye wannan Ghost ne? Kai. Kai ma mai gida. Gama lafiya. Da'ima. Lalle kuna da ƙwarin gwiwa. Sannan kun tafka babban kuskuren da ba shi da na biyu. Har yanki na ma? Duna, ku kashe mun su, ku jefa mun su a ruwa. Kun gane ai? An gama mai gida. Ba na son kuskure. An gama mai gida. Kai ma mai gida. Tashi. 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 Wait. Assalamu alaikum jama'a. Ni ne na kuma zaje wanda aka fi sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar Arewa Comedian sannan kuma jarumi a fim ɗin fina-finan mu na Kacalla University. Ina mai bakin cikin sanar da ku cewa ku yi haƙuri mu abota kallon fim ɗinmu mai suna Hawayen Zuci. Akan cewa ba mu kawo muku episode 3 ba. Gaskiya mun samu matsala ne akan channel ɗin nan, a channel ɗin Hawayen Zuci. Amma insha Allah fim ɗin zamu ci gaba da gawo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Usman Fasaha. Wannan asabar din za mu kawo muku shi a Usman Fasaha karfe 8 na dare. Ku je ku yi subscribe din Usman Fasaha don mu kalli wannan film din Hawayen Zuci. Na? Ci gaba film din. Yawwa don mu kalli ci gaba ba matsala ko kai magana. Koga.
don mu kalli ci gaban fim din episode 3 kenan anan za mu kalle shi wannan satin za mu kalla zan kalla kowa zai kalla mun gode sosai naku mazaje ne to ni ba zan ce komai ba ce wani abu na hakura a to assalamu alaikum abinda zai faru insha Allah za mu haska ba za mu haska insha Allah dan aka sanya kuma kamar yadda kuka saba kallon shi a daidai lokacin da kuka saba kallon shi za ku kalle shi a Usman Fasaha TV. Zan yi amfani da wannan dama wanda ba su subscribe channel ina ba mai suna Hausa Mediums da Allah su taimaka su latsa mu. Ban da subscribers har yanzu ina ko 500 ban kai ba a taimaka mu. Kai a matsayin ka nawa yi? A matsayina na editor na wannan film din Hawayen Zuci da Ruhin Tausayi da Sirrin Kyau da duka films din da masana'antar Sirrin Investment take yi da waɗansu ma wanda ba ku sani ba. Kuma za ku samu abubuwa daɗaɗa a channel ɗina. Na gode. Hausa Mediums akwai S a ƙarshe ka kumanta. Na gode. Wanda Allah ciki. Menene kuma? Wanda ciki na. To, ciki na. Me faru? Sani. A'a, me faru? Wayyo! Bilkisu. Wai! Me gida! Bilkisu. Wayyo Allah. Wayyo! Bilkisu. Sanu. Ya hakuri. Me gida! Me gida! Sannu Bilkisu. Menene? Kina ji na? Samira. Bilkisu. Samira. Na'am. Menene? Bilkisu. Wai menene? Samira. Bilkisu. Bilkisu. Menene wai? Me ta yi? Bilkisu ta rasu. Ta rasu. Inna lillahi. Bilkisu. Ba mu haka da ke ba Bilkisu. Bilkisu. To, assalamu alaikum jama'a. Na san za ku ga kamar rayuwa ta canja ku. To wani shahararren fim muke yi. Yawa, ba zan faɗi muku sunan shi ba sosai da wuri. Amma zan faɗi muku YouTube channel ɗin da za ku samu. Kun san so da yawa muna kawo muku tallan YouTube channel kala-kala. Kuma ku taɓa shiga mun ji kunya ba. To wannan channel ɗin ya sha bamban da channel ɗin da muke kawo muku talla. Channel ne da duk abin da kake nema na nishaɗi za ka same shi. Na dai muna yin series. Kun gani? Fina-finai irin series masu kyau na soyayya. Muna yin na yaƙi. Kun gani? Sannan muna yin na irin spiritual haka irin na tsafi na matsafa. Duka kuma yawanci da Hausa ne. Sannan muna sa Najeriya komai muna sawa a channel ɗin. Da Allah ku garzaya YouTube channel mai suna Isha Sharif. Za ku ga mun rubuta a jikin screen. Ku danna mana subscribing. Yawa, duk masu kai albishirin kuma. A description din wannan bidiyon akwai link, za ku ga link din channel din. In kun danna description za ku ga link din, ku danna subscribe. Bayan kun danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa. Dan da duk wani shirye-shiryen da muka yi, za ku same shi kai tsaye a cikin wayoyinku. Kun gane? Isha Sharif. Yawa, mun gode. Mafi yawa mukan ji labarin Bitcoin, Ethereum, Tron da sauransu, ko kuma a dunkule a ce mana cryptocurrency. Wai shin menene cryptocurrency din nan ne? Cryptocurrency kuɗi ne masu hauhawa a koda yaushe, waɗanda aka kira su da secured digital currency. A takaice dai kawai banki ne na yanar gizo mai suna wallet. Daga ciki kuwa sun hada da Bitcoin, Ethereum, CMDX da dai sauransu. Shin ko ka san cewa siyan cryptocurrency ya fi aje kuɗi a account? Kai tsaye kuma a koda yaushe cryptocurrency hauhawa suke. Yanzu zaka siyi coins yanzu ya ƙara daraja, kuma yanzu ka saida shi ka ninka kuɗinka. Ko ka san cewa a minti ɗaya naira 30,000 na cryptocurrency za su iya komawa 60,000? Ina masu neman sana'a to ga fa dama ta samu. Kai har ma waɗanda ke da sana'ar kar ku sake ku bari ta wuce ku. Ku sayi cryptocurrency kamar Bitcoin, Ethereum ko CMDX ku aje a wallet ɗinku ta cryptocurrency. Kai tsaye ƙara daraja suke. Da zarar ka ga damar saidawa sai ka siyar ka ci riba. To amma shin wai ta ake sayan cryptocurrency din nan? Ina ake ajiye shi kuma ina ake saida shi? Kana son sanin yadda zaka fara ka iya sannan har ka kware a kasuwancin cryptocurrency? Kai tsaye an ta YouTube ka yi search din Abdul Tech and Crypto. Channel ce da aka gina ta musamman domin cryptocurrency. Tun daga yadda zaka bude wallet, siyan cryptocurrency da saidawa. Bugu da ƙari ma har da shahararren abin nan wato Inks Nation.
Kai dai kawai ka danna subscribe a tashar Abdul Tech and Crypto, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar sun ɗora sabon bidiyo. Kar ka manta, kuɗi masu hauhawa sun fi na banki. Kai dai kawai ka shirya. Abdul Tech and Crypto tana jiranka. Kamar yadda kuka sani, sunana Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu. Jarumi a masana'antar Arewa Comedians, sannan kuma jarumi a fina-finanmu na Kacalla Investment. Ina ma abota kallon comedy masu kyau. Ku zo mu subscribe YouTube channel mai suna Adabi24. Adabi24 channel ne da ke kawo manyan comedy series na Hausa. Yawwa, suna saki ne a duk sati. Ku zo mu subscribe Adabi24 a YouTube, sannan mu danna ƙararrawar sarwa. Ta yadda in sun saki shirye-shiryensu za mu kalle su kai tsaye a wayoyinmu. Bayan haka, akwai YouTube channel ɗin nan namu mai suna Jafar Y Kwaribi. Shi ma channel ne da ake yin abubuwan da ya danganci addini. Kwanakin bayan muku magana akan cewa mutanenmu ba sa son yin subscribe din irin waɗannan tashan. Ban san me matsalan ba, ko dan an ce addini an fi son nishaɗi. Yanzu bara mu gani. Ina son mu samu a waɗannan channel ɗin guda biyu. Ina son subscribers 1000 insha Allah. Dan Allah taimaka a bamu. Mun gode sosai. Na ku Mazaje ne. Wanne malami kake ganin za mu ɗauko wajen fatin nan ya zo ya ragargaji lacca musamman akan ma'aurata? Lokacin yake zama ustaz. Abin nan fa na rana ɗaya ne. Ka bari idan aka zo shiga shagalin nan sai a ɗauki kuɗi a baka. Yanzu ina za mu je? Jamila Makira. Baiwa Allah, ko zan iya taimaka miki idan na ga uwa kin daɗe a rana. Ka san ko ni matan aure ce? Na haɗu da kamilalliyar mace. Daga ganin mace tana tsaye a bakin hanya sai ka tsaya? Na yi miki alƙawarin duk inda zaki je zan kai ki. To duk wanda ya min alƙawari ko zai mutu sai ya cika min wannan alƙawarin wallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa kin ji na yi miki rantsuwa. Duk inda zaki je zan kai ki. To me sai ka wani rantsewa? Jamila Makira. Idan kaddara ta afkawa bawa babu mai fitar da shi sai Allah. Haka idan rabanka ya tsaga ko na duka ne sai ka sha. Jamila Makira. Idan kana ganin mata akan hanya baka tayawa, zaka wuce mata aurenka. Tunda ka rantsi ka je. Bayar Allah baki ga mana sunan naki ba. Ni sunana Jamila Makira. Ai nauyi da yawa. Amma ni ban ga aibun hakan ba. Wannan sunan bai dace da ke ba kwata-kwata. Haka kuke gani. Tunda muka dauko ta ai ya kamata ka bari mu je mu sauke ta tukunna go? Ni zan shiga gida. Idan ka dawo ka mu magana. Sanda ka dauki alƙawari baya. Sun haɗu da kaddararsu. Sun kuma faɗa mawuyacin hali yayin da sukuni ya ƙaurace musu. Duk a cikin shiri mai dogon zango na Jamila Makira. Ni fa wallahi tallahi na shiga bala'i. Ai bai kamata ka gaji ba. Kakata ta rasu. Ai sauki ya sa. Ya fi na je jana'izar kakata? Sai ka gama da kusuri na sannan ka je naka. Biki na fi saura sati na. Jamila Makira. Ku kasance da wannan shiri a cikin tashar Makira TV wanda zai fara zuwar muku ranar Juma'a 4 ga watan Disamba. Jamila Makira. Ba kya gani na da shigar kamala? Sha shisha. Ina da wani babban uzuri ba a gabana. Ban gane kana da uzuri ba. Ai ni tunani na bai wuce na kai ki gida na ajiye ba shi yasa. Kana da babban uzuri amma ka dauko ni daga inda nake tsaye. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. Shiryawa Alibet, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishari. Malam ɗan ga mun kafa. Ni ban zo da ATM. Wannan kuma da na ciro a motar da ISBN. Labari tsarawa tare da bada umarnin shirin Malam Aminu Asara. Ai duk wanda zai ci abinci da shedan dogon cokali ke samu. Malam ban gane ba fa naga kana ta hada rai ne. Jamila Makira. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mazaje.